Gata nan ku. Ta zo mu ji ta. Akwai wata yarinya mareniya wato wadda take ba uwa ba uba kuma ita kaɗai ce a wurin mahaifiyarta. Lokacin da mahaifanta suka rasu suka barta, ta sha wulaƙanci a wurin kishiyar uwarta. Wadda take da 'ya'ya maza da mata waɗanda duka suka taru a kanta suka riƙa yi mata wulaƙanci. A cikin wannan yanayin kullum da sassafe takan je gindin wata bishiyar kurna ta zauna ta yi ta kuka. To akwai wani ɗan sarki kyakkyawa mai suna Aminu wanda 'yar kishiyar uwarta take so. To amma shi kuma baya santa. Shi ma kuma yakan je shan iska. Ya hau kan wannan bishiyar kurna da marainiyar take zama a gindinta. Sai ɗan sarki ya sauko daga bishiyar sai ya ce, "Sanninki 'yan mata." Sai ta ce, "Yauwa samari." Aminu ya ce, "Me ke daminki ne? Kullum sai in zo in ganki a gindin wannan bishiya. Har ma domin tunanin da kike yi baki sanin zuwa na. Kuma gashi kika riga ni zuwa don ni sai da la'asar nake zuwa. Har in hau bishiya baki ganni ba." "To yaya kake zama akan bishiyar kuma mai ƙaya?" ta tambaye shi. Sai ya ce, "Ni na san dabarar da nake yi." Haka dai suka ci gaba da hirarsu har ya kawo ga maganar aure. Sai ta ce, "Ni dai marainiya ce, ba ni da uwa, ba ni da uba." Sai ɗan sarki Aminu ya ce, "Yau na zama uwa da uba a wurinki." Suna nan yana kiranta har ya fara zuwa gidansu marainiya. Da 'yar kishiyar ta gane ɗan sarkin ne yake zuwa wurinta. Sai ta ce ta san makircin da za ta yi. Sai ta sayo allurai da yawa ta je ta sassoka a inda Aminu yake zama idan ya zo wurin marainiya. Da zuwansa sai ya zauna akan alluran nan kuma gaba ɗaya alluran suka shiga jikinsa. Nan da nan ya fara jin zazzaɓi ya tashi ya tafi gida. Ciwon ɗan sarki dai ya gagara warkewa, babu irin maganin da ba a yi ba. Wata rana marainiya ta tafi ɗiban ruwa a rafi. Sai ta ji aljanu suna maganar ɗan sarki ba shi da lafiya, amma da an samo ƙashin tsutsotsi masu cin mutane a bayan wani gari mai nisa, aka jiƙa masa ya sha to zai warke. Da marainiya ta ji sai ta yi maza ta ɗauki goranta. Ta kama hanyar wancan gari mai nisa, inda za ta samo ƙashin tsutsa mai cin mutum, har sai da ta yi tafiyar shekara 2 kafin ta isa wurin tsutsotsin. Sai ta je wurinsa a hankali ta kwanta don in sun ji motsin tafiyar ta za su cinye ta. A hankali ta yi ta lalubowa ɗaiɗai bayan ta samu abin da ta je nema. Sai ta kama hanyar garinsu ta isa lafiya. Bayan ta ɗan huta, sai ta kama hanyar gidan sarki ta tarar mutane maƙil sun cika fada suna jiran mutuwar Aminu. Da zuwa fada sai ta fara bara, mutane sun ɗauka namiji ne. Suka ce, "Kai kana ganin ɗan sarki babu lafiya amma sai ka zo ka yi mana bara don ba ka da kunya?" Sai ta ce, "Ku bar ni in duba shi ko zai warke. Akwai wani magani da nake tafa da shi." Sai suka daka wa almajiri tsawa suka ce, "Duk duniyar nan babu wanda zai warkar da shi sai kai?" Sai ta ce, "A bar ni mana in ɗan gwada." Da ƙyar aka bar shi ya shiga. Da shiga sai ta ciro wannan ƙashin tsutsa ta jiƙa ta ba ɗan sarki ya sha. Cikin ikon Allah nan take sai ya fara amai. Duk ya amayar da ciwon da ke damunsa ya warke sarai. Kowa yana mamakin ɗan almajiri. A cikin farin ciki sarki ya ce, "Zan baka gida da dawakai da dukiya mai tarin yawa." Shi ma sarki bai san da mace yake magana ba. Sai ta ce, "A'a, ba na son wannan." Sai sarki ya ce, "To me kake so?" Ba tare da ɓata lokaci ba, marainiyar da ake zato namiji ce. Ta ce, "Ni dai babu abin da nake so kamar zoben hannunsa." Ɗan sarki Aminu bai taɓa zaton zai rabu da wannan zobe ba, amma sai ya cire ya bata, ta karɓa ta tafi. Bayan kwana 2, sai ya je gidan su marainiya a cikin fushi. Ya ce da ita, "A duk garin nan babu wanda bai san da rashin lafiyata ba, amma ke baki taɓa zuwa ganina ba." A cikin tattausar murya ta kalle shi ta ce, "Zauna ka ji labari." Ya zauna ta fara gaya masa yadda ta yi. Da ta gama sai ya ce, "Ƙarya ne, idan maganar ki gaskiya ce, to me aka baiwa ɗan almajirin?" Sai ta ce, "Zobe." Ya ce, "To idan ke ce nuna min zoben." Sai ta ɗauko ta bashi. Ya duba zobe, ya tabbatar zobensa ne. Daga nan ya fara mamaki. Ya ɗauke ta suka je gaban babansa. Suka gaya masa labarin komai. Ya sa aka ɗaura masa aure, aka yi gagarumin biki. Kuma aka basu kyautar gari guda da dukiya mai tarin yawa. Suka ci gaba da cin duniyarsu da tsinke. Ƙurunƙus ɗan kan ɓera, ba da ban gizo ba da na yi ƙarya.